ka je ka yi abin da ka san yake burge ka, wanda da wuri zai da cajin energy ka, dan dama amfanin hutu dan ya dawo maka da kuzarin ka ne. In ma ka gaji kana yin wannan hutu ka dawo, kuzarin ka zai dawo cikin yadda Allah. Abu na gaba da za mu tattauna shine bincika ci gaban da ka samu. Ka diga yi kana bincikawa, wato review. Duk bayan ɗan lokaci, maybe bayan wata ɗaya, sai ka tsaya sai ka ɗauko littafin ka da ka rubuta plans ɗinka, sai ka duba ka gani yaya abu nawa na cimma a cikin burukan da na saita ma watan nan. Na cinye duka, ban cinye duka ba, ban cinye duka. Idan ka cinye duka, ka burge kanka, ka yi nishadi, ka burge kanka, ka siya wa kanka wani abu da ba koyaushe ka saba mu'amala da shi ba. Maybe kana buƙatar sai wani agogo, ka kasa wata yayi, kaga ka cimma duka burukanka, siya ma hannunka wannan research ɗin. Maybe akwai wani abu da kake sha'awar ci, maybe akwai wani restaurant da kake so ka je ka ci lawarka, to da ka cimma waɗannan, treat yourself well, saboda idan ka san kayi abin da ya dace sai ka kanka abin alkhairi. Idan kuma ka ga baka cimma ba,